garin nan dukkan kai wallahi ba kaki wanda kada zaben ma ba za mu bari ta manta isa Allah ba za mu yanzu yi wani katin zabe to haka yake ko ka je ka zaɓo wata jam'iyya ka je ka yi zaɓen gallaza muku azaba gurɓatattun shugabanni addare ku wallahi ba zan katin zaɓen da muke yi na gaskiya ka duba ramin nan ka nan katon makaranta ce filin makaranta ce gata nan ka duba blood din nan gashi nan mun zaɓi gurɓatattun shugabanni da na gaskiya muka samu muka zaɓa duk wannan yayi haka lokacin da wannan ramin ki fara bai fi iya gwiwa ba ɗan ƙanƙani an zo an zuba ido duk laifin zaɓen gurɓatattun shugabanni ne saboda haka babu wani mutum da za mu sake zaɓa a gari mu dai katin zaɓen ba za mu duk abin da rayu Ilu, kai da waye ne ka kaɗai su bautu kake? Amma ni a garin za a zo a ce wai mace katin zaɓe nan daga makarantar yan yaran nan na gidan makarantar nan rani ya fi tsayin falwaya an kasa gyara saboda zaɓen gurɓatattun shugabanni da za a ce ba za ka gaya magana ba abin da za ka gaya Saurayin ko ta dankalinka, ka san mai ka son ga maka abin da ka sani ba. Baka jin wani sabuwar jam'iyya ta fito kwanan nan? jam'iyya ta ne Jam'iyyar haɗaka ce. kaji a haɗa ce ce Saurare ni ka ji. Ita wannan jam'iyyar jam'iyya ce aka ta haɗaka domin kawar da azzalumai. wata ce sabuwar jam'iyya da ake ta bayanin ta a ƙasa Ita ce. Allahu akbar Isa ma ta fitar da jagoran jam'iyya irin su Alhaji Abubakar Atiku, gaskiya ne Malam Ibrahim Khalil Allah a Kano. fadan Allah Sannan kuma da Al-Amir kuma Litat. ka su ne ka tabbata Kwarai da gaske Malam Ilu. daga nan inda ka tabbata su ne Sune. kar wata mata a gidana kada su sake su kai gobe ba tare da Ranar zaɓe su so su dangwala jam'iyya. duk matan da ta sake a gidana ta kai gobe wata ɗaya ta yi katin zaɓe yau ɗan nan ba yaran ba Allah ba mutum da ya sai Maza ka ta gaga. Maza ka hanzarta ka je ka ga musu. Ka taya musu da iyalan naka da su fito ya fito. Goyo goma da ka fahimtar da yau goma da na fahimta alhamdulillah. Allah ya ba su nasara Amin ya Allah. Amin ya Allah. sa Allah sa Yau goma da ka ga musu ba. Wannan sako ne daga honorable Sani Musa Garba dan takarar majalisar jiha mai wakiltar